Abin damuwa shine yadda gwamnati ta rubuta shugabanni musamman jami'an tsaro da kuma shugabanni nan a Abuja, yadda suka haɗa kai da su suka ɗauki mataki na cewar kan in je ɗin. Wannan abin takaici ne, na yi mamaki kwarai da gaske, musamman a cikin wannan jama'iyya ta mu ta APC da muka yi yaƙi, aka yi aiki ba dare ba rana, muka kashe dukiyarmu, muka amfani da hankalinmu da tunaninmu da al'ummarmu muka kafa. Mun zaci abin ba zai zama haka ba, kuma ban yi mamaki ba, saboda duk sanda za a kafa shugabanci na abin da ya shafi jami'an tsaro, kamata ya ce an yi tunani, an yi hattara, an zaɓi mutanen da suka dace. Muna fata in Allah ya sa muka sami gwamnatin da za ta ji shawara wacce za mu nuna wa abin da ya kamata a yi, ta ko shakka babu a Najeriya sai an yi gyara, an yi garan bawul akan abin da yake ya shafi harkar shugabanci na 'yan sanda. 'Yan sandan da ya kamata su je su kama waɗanda suke satan mutane, amma abin takaici ga shi sanata Rabi Musa Kwankwaso suke son ta kowace hanya kare shiga Kano. Shi yasa kenan ka fasa zuwa saboda kana tsoron kamar jami'an tsaron kenan? To ni da na yi ministan tsaro ga baki ɗaya, sojan Najeriya ma na sama na ƙasa na ruwa, suna na sa fa a gunsu, ballanta na irin wannan tsari. Abin da ya sa na janye saboda shugabanni a nan Abuja masu daraja da shugabanni a Kano masu daraja, ba na so in je wani ajimar ciwo ko a ci masa mutunci ko a wulakanta shi. Ina ganin rashin zuwa na a irin wannan tsarin ya fi alheri, amma kuma ina so ka sani, ja da baya ga rago bai zama tsoro ba. Wata rana in Allah yarda zan je Kano, kuma taron da za a yi sai ya ninninka wannan. Idan 'yan siyasa ne suka fito da rundunarsu, mu ma muna da tsari na 'yan siyasa, wannan daidai muke da su. Amma yayin da jami'an tsaro inda suka tafi da motoci ɗarurruka, to kai ka san cewar in an tafi ba mamaki a jiya wani ciwo. Irin wannan bai dace ba, shi sa muka ga ya kamata a saurara a sa wata ranar, kuma wata ranar za ta zo in Allah yarda. Ai magana cewa in aka canza gwamnati aka samu shugabanni da suka dace, kana nufin wannan gwamnatin ta kuta jami'ar APC ta shugaba Muhammadu Buhari kenan ba ita ta dace ban aka za ku sauya ta kenan? Ni dai na sani a cikin wannan tsari da muke da shi yanzu na shugabanci na 'yan sanda akwai babban matsala a ciki. In ka ce ina cikin gwamnati, na ka iya cewa da kai amma ta ɗaya ɓangaren sai in tambaye ka cewa da ina cikin gwamnati, ai da ba gaira babu dalili a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina na sanata, a matsayina na ɗan Kano, babu dalilin da yake da na cikin gwamnati za a yi wannan tsari a jihar Kano na a cutar da mutane. Inda ina cikin gwamnatin kamar da kake zato, da in ba a yi min sanda zuwa ba, to ba za a fito da irin wannan jami'an tsaro da bindigogi a hana ni shiga Kano ba. Ka gana da mataimakin shugaban kasa, sannan ka bada sanarwa cewa ka janye daga tafiyan nan, kamar me ku tattauna da shi dangane da gana da kai? To kamar yadda na ce, na yi maganganu da shugabanni da yawa a ƙasar nan, da Kano da ma wajen ƙasar nan. Shine ma ga ya dace a dakata da zuwa wani lokaci. Shi sa na tabbatar maka da cewa a Najeriya ana buƙatar abin da ake cewa reform, musamman a ɓangaren 'yan sanda.